duk wani mu'amala da ke gare shi, gashi ta yi masa nisa, gashi duk irin karfin mu'amala da Allah ya bashi bai dora masa bin matan banza ba, don ko lokacin da bashi da aure ya gwammace yayi ta azumin sa. Yau san barci ya gagare shi sai juyi yake, can ya yanke wa kanshi shawarar na me ga matarsa a gida zai nemi cutar kansa. Duk da dai ba son yarinyar yake ba, to amma in dai zai samu abin da yake bukata shikenan, tunda ya san tsakanin su aure ne na zobe ba rabuwa, don haka bai ga dalilin da zai shiga ɗakin Zainabu ta yi nisa a cikin barcinta ya tashe ta bata gama watsakiya ba wani lallami bata gama tsawo tsakiya ba lallami ba wani komai. Zainabu tun tana kuka har ta kasa saboda tsananin azaba, dan ta kuma tantancewa lalle a wuri dolan sa aka yi masa, san ba ƙaunarta ko miskalar zarratan a ransa, don wanda kake so ba za ka yi masa irin yadda Awolu ya yi mata ba. Kawai shi burinsa ya yi mu'amalarsa ya tashi, tunanin cewa ita ai wannan harkar sabuwa, bai tunanin ita cewar ita yarinya bace, bai kyara ta ba sai da aka yi kiran sallah a salatu ya kwashi kayansa ya dauki dakikance cewa Saratun shi daban take da sauran mata. Zainabu sai wajen karfe 7 ta rarrafa da kyar ta gyara jikinta ta samu ta hada shayin ruwan bunu ta sha ta kwanta, idan ta sai zubar da hawaye yake yi. Shi kuwa Awolu sammako yayi ya dau hanyar Kano saboda yau ne sadakar 7. Ya shiga yasa aka yi masa sallama da Saratu da yaranta ta fito, bayan sun gaisa ya kuma yi mata ta'aziyya. Saratu ina ganin kawai ki kimtsa ki fito mu wuce Kaduna, dan a gaskiya ba zan iya jure kwanaki har 7 ba tare da ke ba. Wannan kwana 3 na azumta cikin sanni ba ni da hakuri, rashin hakurin na ne yasa har na saurari yarinyar nan. In gaya miki abin takeici san ba yadda nake ji daga gare ki ba, na gaya miki salatin kishi. Saratu ta kalle shi, wato ni ina nan ina kukan rashin dan uwa, kai kana cin amana ta ko? Haba Saratu, kin dai san matsala ta yake so ne, kin gani ban iya neman mata ba, ya zan yi? Kuma abu na biyu rashin kula ta zai sa ta kai kara ta gun iyayen mu, ran mahaifina ya ɓaci, kila ma ya yi mummunan furuci a kaina tunda ya fi ƙaunar da ni. Ki haƙuri, ni kana ban yadda zan yi ba yadda zan yi ne. Saratu kuma kunkumi ta yi duk da ta ji daɗin labarin da ya bata, amma duk da haka zuciyarta cunkushe take da tsanar Zainabu, kasancewar Awolunta ya masu yawan gaske. Da muka mata maza ki kai wasu umma ko za ta yi amfani da su, ki yi musu sallama ki zo mu tafi. Nan ta shiga cikin gida suka kebe da ummanta. Umma wai kin ji Awolu wai da mu zai juya? Yo to menene wannan yaron dan albarka, ai dole a yi masa yadda yake so. Kina ganin kayan abincin da ya kawo gidan nan yau kowa sanya masa albarka yake. Kin gama kuɗi ya ce na baki, ya san za ku bukata. Hannuwa na rawa ta karba, kin ga ko? Ai ni wannan yaro mu uwarsa ta haifa, maza ku wuce ki haɗo kayan ki. Yo zaman me ake a gidan makokin banda surutu? Wuce ki tafi. Akan hanya sai da suka tsaya suka yi saye-sayen su doyan manja da sukaji. Zainabu da ke kwance nan ta ji shigowar masu gidan ta fito. Sannan ku da zuwa, a ciki suka amsa. Hannu ta sa za ta ɗauki Nana da ke kafaɗar babanta, ke ƙyale ta bacci take. A sanye ta ja gefe, bayan sun shigar da kayan su ɗakin Saratu ta shiga ta sallama a ciki ta amsa gaishe ta fara yi, ta mata ta'aziyya, ta dan zauna can dai ta ga bata ba fuskar cikin rashin kuzari ba, ta koma ɗakin ta. Da daddare Saratu shinkafarta da miyar kaji ta shirya. Zainabu ta yi iya kokarin nata taimaka mata wajen girkin firta ta hana ta cewar ki bari idan na baki girki sai ke ma ki yi kayan ki, ni nake kayana dama, ba ni bukatar tayin kowa bare naki, shi yasa ko nufin ki ta haka kike so ki shiga jikina a cuce ni, to ki kula da kanki, ba ni son tsanan da al'amurana. Zainabu kasancewar mai sanyin rai bata tanka mata ba, ta wuce ɗaki ta dan yan yaran ma da take tunanin za ta ɗabe mata kewa, uwarsu ta yi musu katanga da ita. Suna ɗaki ta baza musu kayan wasa ta na ciye-ciye. Saratu bayan ta gama girkinta ta zuba nata da mijinta, ta zuba Jidda ta kwashe abinci ne a ciki da kwankwaso. Fuka-fukai ne da kwankwaso. Ta windo ta yi wa Zainabu magana, kewa kike ga abinci can a tukunya, idan kina da bukata ki ci, dan kada a kai mini karar mijina can wajen mahaifin shi a sa a yi masa baki a ce ya barki da yunwa. Tunda shi mahaifin nasu an riga an gama da shi, ya fi kaunar bare akan jinin shi. Dan ta wuce tana mayar da magana. Ita ko Zainabu kuka ta sa ta rasa mai ta tsarewa wannan baiwar Allah. Tunda ta shigo gidan sai ya bata mata maganganu, sai faɗa mata maganganu take, ko dan ta auri mijinta. Ita ma arin da ta je takaici da ta kasa fitowa ta gaya babban su cewa ita da haƙura da wannan aure, dan tun ajiya a daren su na farko ta hakikan cewa mijin nata baya ƙaunarta. Ita dama Saratu za ta yi mata adalci,
da ta sa mijin nata ya sake ta zai fi mata kwanciyar hankali idan ta fuskanci Saratu da mace ce mai tsananin kishin mijinta. Ta zubo abinci ta ci, ta sha mamaki yadda har karfe 1 dare Awwalu suna tare da matar shi, san bai da niyyar zuwa wajenta bayan a ka'ida sai ya kasance da ita kwana 7 kamar yadda addini ya tsara. Duk da har ga Allah ba wai so take ya zo wurinta ba, amma ranta ya ɓaci yadda iri-iri ya danne mata haƙƙinta. Shi kuwa Awwalu yana can tare da Saratu shi suna ta faranta wa juna rai. Allah ya sa dama duk sun koya wa 'ya'yansu barcin wuri. Kwana suka yi suna abu ɗaya sai bayan asuba su koma barci, ba su tashi ba sai wajen karfe 10. Haka ma yaran su suka bar su. Zainabu kuwa kasancewar ta saba karyawa tun sanyin safiya a gidansu, Allah ya sa akwai ragowar biredi a ɗakinta, shi ta ci har ta samu kuzarin gyara ɗakinta da tsakar gidan da kicin ta wanke ban ɗaki tsaf. Bayan wata 5 zaman Zainabu a gidan Alhaji ta bi ta kankame komai ta hana baiwar Allah Zainabu sakewa, ko da yake fuskar yin hakan ta samu daga mai gidanta Awwalu. Girki dai ta bata, suna kwana 2 amma maganar kwanan aure ba ita, don ko ranar girkin Zainabu ne a gidan biyar tashi yake gayyatowa turakar shi. Ko ranar girkin Zainabu ne Gimbiyar tashi yake gayyatowa turakar tashi, saboda ya ce shi bai ga abin da zai kalla a wurin Zainabu ba, don shi san baya sanya ta a matsayin mace ba, don shi san bai sanya ta a matsayin mace ba. Lokaci kalilan ne yake dan saurara ta idan Gimbiyar tashi bata nan ko bata da lafiya, da yake shi mutum ne marar haƙuri a wannan fannin, sai ya saurari Zainabu wacce yake aibatawa har ya fuskantar mai yake dan samu sa'ida daga wahalar da yake ji kafin ya kasance da ruhin rayuwarsa, wato Saratu. Cikin wannan hali ne wani tashin hankali ya samu Zainabu na rashin uban rikonta kuma gatanta, wanda ta san tana matukar cin albarkacin shi a wajen mijin nata. Wato a daren Alhamis ne Malam Alhassan ya amsa kiran mahaliccin shi. A ranar Awwalu ya isa dabai, su kuma Saratu da Zainab har da mahaifiyar Saratu washe gari suka dunguma mota haya suka bi. Tun ranar da aka yi rasuwar Zainabu ke kuka har zuwa yau da suka isa daban. A can kuryar daki ta hango gwaggwanta wacce tana ganin ta, wani sabon kuka ya kuma zuwar mata. Fadawa ta yi jikin gwaggwanta suka ci gaba da kuka. Jama'ar wurin na ta ba su haƙuri, su kuwa su Saratu an ja gefe ita da babarta suna zundan Zainabu da gwaggwanta. Tun ranar gwaggo ta gama fuskantar irin zaman da Zainabu ke yi a gidan Awwalu, da motsi kaɗan ya fito ta ta fita. Duk mutane sun tura masu ido, su ko a jikinsu. Haka ma mai Jidda murna fal a cikinta, yarta ce yar gaban goshin miji. A yau Lahadi ne aka yi sadakar uku, gidan ya zama na ba jama'a sosai sai na jiki. Awwalu ya shigo bayan ya gaisa da gwaggo da surukar shi. Zainabu da take na kuɓe a gefe ta gaishe shi ya amsa ba tare da kulawa ba. Saratu ya kira, ki same ni a shagon surutu. Idan jima da fita, amma Saratu bata tashi ta bi shi ba. Mahaifiyar ce ta dube ta, ke banda shirmanki ba kiran ki mijinki yake ba, amma wajen minti nawa baki da niyyar tashi. Wallahi Umma duk jikin na ne yayi nauyi, shi ba wannan na ko tausaya mani baya yi. Ke shashasha macen da miji yake da ita yake kira wasu har da asiri suke neman haka, amma kin samu kina kuka da haƙuri sai da ta tanka. Yo ita wacce ba a kiran idan har mijin bai damu da ita ba sai ya sallame ta ba. Ai ba neman kai ake da ita ba, Allah ya bata mafi shi. Miji ko goma ai ba uba goma bane. Oho dai na ce ta hanzarta kiran mijinta, wasu ma idan suka isa a kira su tasu mana. Dama na san zuwa za a yi a takura mata, don haka na ce ba zan bar ta taho ita ɗaya ba, don na san ita mowa bakin jini gare ta a dangin miji, kuma wallahi nan gani nan bari auren soyayya da na tushe ba wanda ya isa ya haɗa martabar su. Sai yanzu gwaggo ta yi magana, don girman Allah ku yi haƙuri, da suwa fa aka yi, ba gidan biki bane. Kyale da ita ni wallahi ki faɗi ɗaya sai na gaya miki 10. Yo banda ma jaraba irin ta 'ya'yan bariki da suka tsotsa a nono har yaushe da tsohon ciki har ai matar su ita ce gwane taku yar ba ga ta nan ba ta tamarar a shafe. Koyaushe ma mijin ya kula ta bare a samu cikin maza yar albarka. ta shi ki amsa kiran mijinki. Da kyar ta miƙe, don wannan cikin gashi dai bai wani girma ba, amma nauyin shi take ji. Ta fita tana wani tafiya cikin isa da takama. Sabara'u ta yi tsake, aikin banza uwa da ta yayar ta kishi.
wayyo ina abin kishi yake a wajen wannan bulaliyar yar taku. Goggo kama hannun Zainabu ta yi suka koma ɗaki don ta fuskanci daga mai jidda har Safara'u ba mai niyyar yin shiru. Yo kya tashi mana, kun riga kun gama da yarinyar mareniyar Allah, an ɗauke ta an haɗa ta kishi da dirƙaƙƙen 'yan duniya. Cewar Safara'u, ke kuma ki zauna ki su yi ta cutar ki, kin mai da kanki wata solobiyo sokuwar kawai. Wacce bata san mai son ta ba, kada ki jajirce sai mai ƙaunar ki bare fiye da jininta. Daga haka Zainabu har Goggo ba wanda ya tanka, har ta karaci bambaminta ta haɗa kanta ta yi shirin tafiya. To ni na tafin ku, Allah ya ƙara haƙuri. To Safara'u, Allah ya ƙara zumunci, ya ƙara haƙuri. Ba wai ban damu da damuwar Zainabu bane, ita fitina a kwance take. Annabi ma ya la'anci mai tare da ita. Ba abin da zamu taya Zainabu da shi sai addu'ar Allah ya daidaita su, ya ba su zaman lafiya. Wata rana sai labari. Ke da kika sani, ke burinki a ce tana zaman aure, ba ruwanki da me take ciki. Ba haka bane, ki yi haƙuri a gaida jama'ar ki ce ina musu fatan alkhairi. Allah ya huta gajiya. Bata saurari ta ba, ta fita. Zainabu ce ta bi bayanta da rakiya har kofar gida. Ne ki gaida gida, a gaishe mana da su Hafsatu. Abin da nake so da ke, ki yi haƙuri, ki karɓo wa kanki yanci. Kada ki biya ta wannan gwaggon naki, kina ji na? Gyaɗa kai ta yi, suka yi sallama, ta zo ta wuce kofar shago. Ta ji dariyar Awwalu. Abin ya doke ta, wai a ce yau kwana babba uku a kabari, amma wai Awwalu har yana dariya. Abin ya ba jin ne haka. Jikinta a sanye ta koma gida, maimakon ta zauna ta yi ta tunani. Kayan Goggo ta haɗa, ta ɗauro ta wanke. Wai gwaggon Zainabu ba ki kula da diyar taki ba ne? Kina ganin ta haɗa wannan fagon wankin? Mai ya faru? Ta faɗa a razane. Kwantar da hankalinki, ai Zainabun kana ganin ta kaga mai yaron ciki. Allah lantai. Kwarai da gaske lantai, don Allah taimaka ki kira mani ita. Lantai kokociyar Goggo ce, suna mutunci sosai da gwaggon. Cikin ladabi ta durƙusa, ɗauko wankin ki dawo da su. Idan an share makoki Yahuza zai wanke mani. A'a Goggo, ni kuma me amfani na da ba zan wanke maki ba? Ai na sani Zainabu na yar neman albarka ce ko da yaushe, shi yasa nake addu'ar Allah ya baki masu yi miki biyayya kamar yadda kike mana biyayya, ke ma Allah ya baki. Lantai ta amsa da amin. Maza je kiki ɗebo ba laulayi. Nan Zainabu ta ɗauko su Goggo, wato duk ɓoye-ɓoyen ta iyayen nata sun ɗago ta. A kunyace ta ɗebo kayan wankin ta kai wurin ƙasa ta zauna ta yi kusa da Goggo. Can ɗakin da su Majida suke ta koma, tana shiga ta ga Nana ta yi barci a cinyar kakarta. Hannu ta sa za ta ɗauke ta. A'a da kin bar ta. Ai Umma na ga ta yi barci ne, kada kafar ki ta yi tsami. A'a ba kuma, ai baka jin nauyin naka, kuma shi ɗa rahama ne, rashin sa kuma tawaya ne. Murmushi Zainabu ta yi, ita dai tana mamakin yadda Saratu da mahaifiyarta suka ɗauki kishin duniyar nan suka aza a kanta, bayan wanda suke kishin dan shi bai damu da ita ba. Saratu dai ita ce a gaban shi, banda zalunci irin nasu, ai da sai su kyale ta ji da tunda take bata taba ganin uwa mai taya yarta kishi irin Majida ba. Da ko gidan nasu ta je a can Kaduna ma, tunda kusan kullum tana can, ko gaishe ta yi ba ta amsa. Tsakaninta da ita sai yadda habaici ta faɗa, fuskar ta dauke da fara'a. Har na ji ni zam wallahi a kwanakin nan 4, wallahi ni na san halin da na shiga. Gaba ɗaya na rasa ya zan yanzu kuwa. Jina nake zanzan da fatan da yardar zaki zo ki taya ni hira, ki bar yaran can wajen su Umma. Kai baban Nana, baka jin tsoron a ce baka damu da rasuwar babanka ba? Har kwana kake da mace? Su waye masu faɗa? Cikin kissa dai ta yi dariya. Ko su Goggo ma wana? Yo su faɗa mana, sun fi ni son babban ne, ba dai fatan mu Allah ya ji kanshi ba. Don wani naka ya mutu sai ka fasa rayuwarka? Cikin kissa ta yi murmushi. To idan Goggon ta ce baka yi da yarta ba fa, sai ni. Yo ba su suka ja mata ba? Tunda na nuna bana so, ai ya kamata yayi ita kanta Goggon ta nuna babba a hakura. Amma ta ce ai kowa ya sai Rariya ya san za ta zub da ruwa. Rariya ta yi ran nan nata fes. Ban ɗakin da ke zauren ta shiga, ta yi duk abin da take bukata. Tana shiga ta ga ummanta ita ma ta bi samun su Jidda, wato barci ya ɗauke ta. Sai Zainabun da ke kwance kan fahimci mai suka yi da mijin. A yau Alhamis ne aka yi sadakar bakwai. Awwalu da Saratu da ummanta za su tafi, yayin da Awwalu ya ce Zainabu ta zauna tana ɗebe Goggo kewa, idan an kwana biyu zai zo ya ɗauke ta. Zainabu ba ƙaramin jin daɗi ta yi ba, don tana so ta huta. Awwalu ya sai wa Goggo kayan abinci, sannan ya bata kuɗi. Ta yi masa godiya. Saratu ta ji haushin hidimar da ya yi wa Goggo. A ranta ta ƙudurce za ta yi maganin abin. Har ƙofar gida Zainabu ta rako su, tana yi musu fatan su sauka lafiya. Bayan sun tafi ta juyo gida. Gidan ya rage daga Zainabu sai Goggonta. Ta shigo ta zauna gefen Goggonta, ta zuba tagumi kamar yadda Goggon ta yi. Zainabu na'am, abin da nake so da ke ki ƙara haƙuri akan lamarin gidan mijinki. Kuma kika gani a rayuwa, idan ya yi farko wallahi zai yi ƙarshe. Na san ke yarinya ce mai haƙuri, to ina umarta ki ninka shi, in sha Allahu ba za ki taɓe ba. Sannan ki yawaita addu'o'i, don shi musulmi ba shi da gatan da ya wuce na addu'a. Duk rantsi ki yi haƙuri, ki zauna a ɗakin ki, don ba mu san Awwalu. Na san ana zaluntar ki, ana kuma tauye miki haƙƙin ki.
daga Awwalu har matar shi, ki yi masa fatan Allah ya zaureta ku, kina ji na? Gwaggo tashi ta yi ta buɗe wata fanteka ta ɗauko wata jaka a ciki ta buɗe ta ɗebo kuɗi. Gashi wannan kuɗin hayar gidanki ne.